Raja zama da sarki. Ba sarki ranka ya dade gaskiya mulki akwai dadi ranka ya dade. Hakan. Sarki akwai dadi ranka. Kuwa sheda ne. Allah taya maka ranka ya dade. Raja zama da sarki. Allah maka yi wara. Raja zama ne. Raja zama da sarki. Waziri ka bude mana wuri da addu'a. An gama. A kawo salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Alhamdulillah. Zaki, ka gama lafiya. Gaba salamu baya salamu. Zaki, kalun bajina ataka sha zaki. Zaki, Allah na ga wannan. La ja zamanin ka an gwalla buda. Zaki. Zaki. Abin da zan tara ku anan. Zaki. Abu ɗaya ne, ba biyu. Na'am Zaki. Na farko dai Allah ya ba mu wani abu ɗaya wanda yake amana ne a wurin mu haka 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 dai zaki kuma ita amana nan idan Allah baka ita to zama ka rike ta tsakaninka ga Allah tabbas na tabbas na farko Allah ya ba mu yaya ban arziki ita ma amana ce Allah ya ba mu wannan haka yake ranka Allah ya ba mu dukiya ita ma amana ce Allah ya ba mu wannan haka yake angon zanka da ziya ka gama lafiya na farkon sa akan yaya wannan yana da kai ma kana da hakku ni ma ina da haka ne zai haka ne dan haka haƙi ne akan mu mu rike wannan amana idan dukiya ce ko ayyana wanda Allah ba mu to mu tarbiyata da ayyamu mu sasa a makarantar boko da ta Muhammadiya to da haka shi sanin ce bari in kira ku in tara ku dan Allah mu rike wannan amana wanda Allah ba mu insha Allah kar a bayyana suna yau haka nan a banza a gari ka dubo inda yara suke shiga wata irin shiga kaga wani yaro ya aski mara kyau to gaskiya fa abun ba sauki wallahi ba sauki gaskiya yanzu yaran mu sun koma sace sace shaye shaye to wani abu ha ina gaskiya abun ba sauki to yauzi da kai a ganin akwai wani lamari ai ranka ya dade ka su samu din da yake mun kaikayi daman wannan magaran da shi na kwana na tashi akan na zo fada zan ka kuka kamar yanda ka fada babu sauki tabbas babu sauki a kasar nan a dai maganan tsaro musamman a yankin mu nan a masarautarka a garin ka nan ranka dade abin sai du'a'i ya rasulallaci da shaye shaye da shaye shaye da neman neman mata da sace sacen banza har da wani sabon abu ne ya fito yanzu wai kin nakin baba wadiri ba kin tafa ba kin naka kin nashin kin nashin ranka dade kaji abin da ke faruwa kenan kin nashin kaga an yi ta can wannan ta nan abin ba sauki ranka dade kamar yanda ka fada dole sai mun tsaya da gaske mun dauki mataki akan wannan lamari barka abin ya bar ma sace sace ya bar dauke dauke ya koma kin mashin gaskiya Allah ka mana sauki wannan lamari abu amin kuma ko wani abu daya guru ba hanzari ba ka gane ko mu ma akwai laifin mai laifin idan ba mu ma kan mu adalci ba to gaskiya wannan iftila'i zai dinga fada mana dole mu tafi tsaye da addu'a saboda yau nan in ba mu ma kan mu adalci ba to Allah zai dinga sauko mana masifi rere sai dai mu yi addu'a ubangiji Allah ka mana sauki wannan kasa ta mu amin Allah ka mana zaman lafiya akwai wani abu daya yau ba wai za mu samu yan sanda ido su kadai a ce yan sanda ne za su dinga tsaron mu ba da yan banga a'a sai ka kawo haɗin kai ni ma na kawo haɗin kai dalili idan ba ko shigo gari to dole fa za mu tume shi daga ina kake wane ne kai wurin wa ka zo ka ga muka yi wannan to insha Allah za mu taimaka ma hukuma samu ƙarfin gwiwa na fuskantar wannan irin mugaye mutane ayan ba mu yi haka ba bara mu san abin da muke ba so dole idan muka ga bako mu tabbatar da mun fuskance shi daga ina yake so mai da hankali ga wannan kuma mu ba su haɗin kai su ƴan sandan ba za mu ce su kuɗi za su yi aiki ba dole mu tashi tsaye mu haɗa kai mu taimaka musu so don Allah mu ba mu ƴaƴan mu tarbiya saboda idan muka ba su tarbiya ka ga mun wata rana a nan mu ne wannan masarauta wata rana ba mu bane ba so idan muka ba su tarbiya ka ga dole masarautar mu ta zama ta gari so da Allah mu kula da wannan ubangiji Allah shige mana gaba amin yawa ya zamanin godiya muke akwai dadi godiya muke mulki akwai dadi gaba salama daraja Allah ya kara maka daraja in ka fito da masoyanka da makiyanka
dole a ce da mijin iya baba masoyanka da wanda ba sa son ka dole su gaishe ka eh wannan haka yake wannan darajar ka ne eh haka ne Allah ne ya bashi Allah ne ya baka ba mutum kuma adalcin ka kuma adalcin ka yau ko laifin danka yayi saboda kujerar nan sai a kauda kai ga laifin su sai a yafe mu dana ya laifi a ci bara ku ta ji ba yanda aka kunta dan wannan talaka haka za a kunta dana adalci adalci mai martaba Allah ya ja zamanin ka Allah ya kara maka tsawon rai. Angon zanka da ziyada da labuda kenan. Gaba salamu baya salamu. Godiya muke. Hadari sa gaban ka inda kake so. Ranka dade muna godiya da wannan nasiha. Godiya muke. Muna godiya da wannan nasiha. Muna godiya da wannan nasiha ranka dade. Gama lafiya. Amin. Dan masani. Ban tambaye ka ba. Ya labarin mutuniyar ka yar gidan mai gari. Da fatan dai ka faɗa mata abin da yake cikin zuciyarka. Eh to bala ban samu dama na gaya mata ba abin da ke cikin zuciyata so nake sai Allah ya hada mu da ita a dandali zan sanar da ita abin da ke cikin zuciyata to wallahi ka hanzarta kai gaggawar fada mata dan naga alamun kaman Dahiru yana son ta Dahiru baka ce farai Dahiru wallahi rannan ina zaune na gaya sai mata rake garijeje na naira 50 kuma takar ba wallahi a gaban ido na ma ta fara sha to in takaice maka ma har godiya take masa kai baka ga ma yadda yake mata ba yadda ka san wata matarsa lalle Dahiru yayi kuskure kuma zan nuna mai yayi kuskure bala na gode da wannan magana da ka ga mu hankali na ya tashi ba zan iya tsaya a nan ba sai na je na same shi domin dau mataki a kansa sai ka je karka rage masa wallahi ta laburi na cika ai ni a duniya na tsare ga ana zaman lafiya aje ai ta tashin hankali ana hayaniya kai wannan al'amarin ma bi zan yi dan ni ba zai da abin labari ba anna alaikum salam sai ta ka dito sai wata wallahi na fito kin san yau ina da shi ya san ke san kamar hanya Say you were water.
Allah yayi tsayuwar wata a cikin sammai kaga kai butilci idan karai na mai shine da nufi har azam jalmai tsayuwar wata tsayuwar wata he ko ayri na tsayuwar wata lalle ku ce da shi ya bata illini